waye ya gaya maka in mutum ya zo mutuwa da ya yi kalmar shahada shi kenan da aljanna ne? Shi ne certificate na zuwa gidan aljanna. Waye ya gaya ma wannan? Ka san mutane ba su da da jahilci, sai a ce wanda ya mutu ran juma'a ko kuma ya mutu daren juma'a to wannan ya riga ya samu dan aljanna ne, ko kuma wanda ciwon ciki ya kashe shi ko macen da ta zo haihuwa ta mutu wannan duk ta yi shahada a ina, ko wanda ruwa ya ci gaga da fir'auna ya dade aljanna. To shi ko magana aljanna aiki ne, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne na masu aiki. Amma sai aka ce wai in ka ce la ilaha illallah shikenan. Ka san duk Muslim da Bukhari da Muslim duk sun kawo wannan magana cewa wai in dai ka ce la ilaha illallah shikenan. Sunan Abi Dawuda ya kawo a cikin hadisi na 3116 wai man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya zama karshen magana shi ya ce la ilaha illallah to wannan dan aljanna ne. Haka kawai. To aljanna magana ce ta aiki. Fir'auna ji yana hatta idza adrakahu al-gharq sai ce qala amantu, yace nayi imani annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila, yace wa ana minal muslimin. Duk kalmar da ake nema mai kyau yayi, Allah ce ba za a ansa bane. To ai shi ibada ga baki dayanta wato aiki ne ba wai magana bace ta baki. Manzo Allah yace idan aka rufe mutum a kabari za a tambaye shi a ce man rabbuka wa ma dinuka wa ma amaluka wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, wane ne ubangijinka, me addininka, me za ka faɗi game da mutumin da aka aiko muku, sannan wannan aiki kai. Wannan dukkan mutumin da aka ɗauke shi aka saka shi a cikin kabari, manzo Allah ya ce sai an mai wannan tambayar, sai mutumin da ya mutuwa shahada ko mutumin da ya samu darajar mutuwar shahada. Allahumma mnahna sharafa shahada, Allah ka ba mu darajar shahada. Ma'ana mutumin da aka kashe shi a filin daga, ko matar da ta zo haihuwa ta mutu, ko matar da ta haihu jini ya tsinke mata, ko ciwon ciki ko jinin haihuwa ko mahaifa har ta mutu, ko mutumin da ciwo ya kashe shi. Wani irin ciwo? Tarin fuka, tuberculosis, ko mutumin da ciwon bulala, bahaushe na da ciwo da ke ce mai bulala, wanda za ka ga ciki ya yi rudu-rudu kamar an zabga mai bulala, ko mutumin da gini ya danne shi, ko gobara ta cinye shi, ko ruwa ya haɗiye shi. Duk wanda ya samu irin mutuwan nan to shi kam ya ƙetare. Ko mutumin da ya mutu ranar juma'a ko daren juma'a. Ina ma'anar daren juma'a? Daren jiya da aka wuce. A ce gobe ne juma'a misali da safe, to daren nan shi ake kira daren juma'a. Idan ka mutu to matukar kai musulmi ne, ba azaba ba tambayar kabari, salin alin, daga nan jiran kiyama kake ta tashi kawai a ce shiga aljanna. Matar duk da ta mutu wurin naƙuda garin haihuwa, ita ma haka matukar musulma ce. Wanda di tuberculosis, tarin fuka ya kashe shi, haka wanda gini ko ruwa ko gobara, duk waɗannan manzon Allah ya zayyana su a cikin hadisan Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Muwatta ta Imam Malik. Ka je ka duba a cikin littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah li Sheikh Al-Allama Asadus Sunna Abi Abdurrahman Nasiruddin Al-Albani.